Ga sarki ka daga babajan sabon su ga usi dan biyan bukata ma Allahu la ilaha illallah Iga san wanda ba gane shi mai aiki shi yake ta aikin shi ga samu ga rashi yake mai shi mai nema mai kadar da samu gashi ban yi shuka Allahu la ilaha illallah Iga sarki ke bana ga fadawa mai karfi da shi ka saukewa garare jinifin sa garawa zati dai bai daban da sifa Allahu la ilaha illallah To shi ba fili bane ba ko boye shi ba dai dai bane ba ko juye don shi ba sanin ga kowa ai hali dai mai daban da aiki Allahu la ilaha illallah Eh mai jaga kana mai tuko shi mun zake kansa dan a gane shi dun farko shi yake ta aikin shi duk mai tsoro ba zai buje ta ba Allahu la ilaha illallah Ika bin ga usi ya zo ka zance in ya zo ce ba kowa zai gane hanyar ba ini ba sai yadda zan misalin ba tariska gashi ban fahimta ba shi mai nema ba zai ki samu ba zan ji gashi shehu ban mu fara ba to in ka ce shehu shi hakika ne boko ka ce ni shi shari'a ne ban so ga wasu ya danna daina ba Allahu la ilaha illallah to shi gausi arzikin halitta ne riska ta yi tabbatar kamala ne in gausi na fada musiba ne na haula yin ba za na kauce ba Allahu la ilaha illallah ini da ka san sane raya ne in an je boni shi ka kare ni an ba ta ni shi ka wanke wawa ba zai batu a gane ba Allahu la ilaha illallah to kai yaro je ka kama sa'an ka da kai himma kawai ka san kanka sai bayan na je akan dauka babba dai bai kama da yaro ba Allahu la ilaha illallah to ga zance Zance na yafi naka gan doki wane kai in batu ka saba ki ai ruhin ba iri guda ne ba ba iri guda ne ba Basu shehu dan dalili Allahu la ilaha illallah To zaki bai bar gaba bare tsoro sai bayan tanadi ake taro gangaji shi ya sake horo ni ba zan bo nake da raki ba Allahu la ilaha illallah Ela lela le mara ba kansu mu yau kai ne kasidirta aibin mu in an daure mu kai ka fance mu baira dai bata koyan sata ba Allahu la ilaha illallah
wane kai kai ka dan ka bata ta mun san kari ya ba ta yi zaba ba ya gamsi ban falfali ka ban silke bai kina Allah ka jira take domin kai ne kadai kake take e gausi dan ba za su daina ba ba za su daina ba Sata bin hannu an ka kanta ka ban nema bun wani kayin ga ka ko na ne ma ba za na samu ba Allahu laila ilaha Igam si dai sai salaman kan fa dauko bar bar ba jiki ya fa da sirrin kariya jiki to ba gausi dan she Adamu gulma Domin mai yarwa da mukaminsa dan mai gora da isadinsa domin mai mimiya da himmarsa dan mai ba tsari shugaba ba ba to ban sirrin tabbata cikin sanka ban haifar nan da ke a fuskarka da gausi madihin ka ne ta kalamance mun ba zan ji kunya ba ni ba zan ji kunya ba Albarma ta yi cikin muradina Dan ba babun na ta mulki na sa sirri na ba za a yanke ba Allahu laila domin girman ta mamu ta kariya Dan alfarmar zaman ki ya kariya Dan zauki shaga bib da kani ya aimin ba dan hali da aiki ba Kai ta kare yammar su dan soyayyar su ba kadance ba Sai Abdulrahman na kare shi ya yi kunci ya daina damun shi har goki shehu kai ta kara shi ba zan so damuwa ta zo mai ba To mai neman wanda ya yi bangani dan Umar Zasu gane ni duk gurbin addu'a kudin sa ne ba zan bar godiya ga Allah ba Allahu la ilaha illa